Ban san Happy New Year ba. Ba ta da gurbi ko mazauni a addini na musulunci. Hujjata shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai yi ba kuma bai ce a yi ba. Haka bayan barinsa duniya, sahabbansa ma ba su yi ba, tabi'una ma ba su yi ba. ina kyautata zaton duk wani musulmin duniya koyi yake da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa musulmi, kar ku shagala da bin ruɗin duniya ko ruɗin shaiɗan ko ruɗin Yahudu da Nasara. ‘Yan uwa musulmai, ko murnan karin shekarar musulunci bai da gurbi balatana na Yahudu da Nasara. Ya ku ‘yan uwa na musulmai, mu tsaya a farkin Allah da manzansa. Ya Allah, muna roƙonka wannan shekarar da muka shigo, ka haɗa mu da dukkan alkhairin da yake cikinta. Ya Allah, ka tsare mu daga sharrin da ke cikinta, ka haɓaka arzikin ƙasarmu. Ka shiryar mana da talakawanmu da shugabanninmu, ya Allah ka ba wa ƙasarmu zaman lafiya. Ya Allah ka shirye mu shirin addinin musulunci. Allah muna roƙonka ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ka kyauta da ƙarshen mu. Allah ka sa mu cika da imani. ‘Yan uwa musulmai, ku yi ƙoƙari ku yi share na wannan bidiyo domin ya kai ga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayansu su ƙaru da abin da muka faɗa, sannan mu taru mu yi tarayya akan lada. Assalamu alaikum warahmatullahi.